faɗi ra'ayinka. Aka ɗora wannan tsohon shi ne ƙarshen akwatin APC wanda zai musu adalci wanda suka yarda da shi. To ga abin da ya kai talaka ga matasa da mata, ya kamata a ce mun dage mun jajirce mun kuma sauke wannan tsintsiya na tsiyar mu huta. Kuma mata ku matasa duk ɗaya a gida zai iya control ɗin mata in sun kai guda dubu. Duk daren da aka tashi duk siyasa da ake faɗanta, wallahi mace da ciki da goyo za ta tsaya ta bi layi ta yi zaben abin da take so. Ku tuna musu cewar jam'iyyar APC cikin masifar da ta samu. Idan namiji ya samu kuɗi duk duniya ƙoƙarin shi ya yoce fa ne ka gida. In gida ya ƙoshi ya ƙaro amarya, in amarya ta zo ya sai mota. To amma a yanzu bai ƙoshi ba, bata ƙoshi ba, ita a lalace shi a lalace. Ga zannuwa roba yadi da aka sada mu da su 'ya'ya mata. Irin mu mutane na karkara, wallahi tallahi da sun fita ƙaiƙayi suke sa mutane. Ya kamata a ce a jam'iyyar APC annan aka samu wannan atamfa roba ta jaraba. Da ba ni gishiri in ba kamanda. Ya kamata mata mu ake yaudara da matasa. Duk duniya da matashi kusin shi ya samu kuɗi ya yi aure. Dan Allah dan annabi mu jajirce mu tsona wannan tsintsinar tsiyar kuma kari ba na wasa ba. Na tuntuban su za ku wanda za a linka a kuma linkawa. Saboda gwiwa mu mun yadda nan muke alfahari, mu muke neman komai, muke nema gurin Allah. Tunda muna da ubangida jarumi wanda a cikin jihar Jigawa ana tamaka. To dan haka muna yi muku fatan alkhairi dan Allah dan annabi in suka zo suka ba ku kuɗi ku karɓa kuɗin ku. Ko 10,000 aka ba ku 2,500 duk shekara ɗaya ke. Ka sai da mutuncinka ka sai da ‘yancinka. Dan Allah dan annabi mu ci gaba da wayarwa da mutane kai. A dawo inda aka sai masara 170. A dawo inda aka auni shinkafa naira 350. Buhunta 6,500. Amma yanzu talaka bai isa ya ci ba. Gihirin naira biyar. Ku dage, ku more. Saboda ku mu dai in mun ji daɗi mu ne. Wallahi sun tanadi kuɗi za su zo su biya wa kansu bukata. Kuma ya kamata mu dai mu yi wa kanmu adalci, ba za ku ƙara ganin su ba. Mu ko muna da jarumin da za ku je kun yi muku suna ya